To alhamdulillah jama'a, kowa ya tuba dan wuya ba lada. Trump da ya canza shawararsa a daidai lokacin da ya ce zai kai manya-manyan har-har a daren yau dinnan kuma zai kwace gurare da dama a cikin jamhuriyar musulunci kamar yadda ya Venezuela. To fa ya fitar da wani sabon sanarwa inda ya ce ya dakatar da wannan sabon sanarwa ya dakatar da wannan har-haren zai yi a faɗarsa fa cewa wai jamhuriyar musulunci ta buƙaci a zo a zauna a teburin sulhu za ta miƙa wuya ta bada duk wani abin da ƙasar Amerika take so ta bada. Nan take jamhuriyar musulunci ta fito tabbatar da cewa ba wata tattaunawa tsakaninsu da kasar Amerika, asali ma tattaunawar da ake yin ta a baya ta riga ta dakatar da shi babu, kuma maganar tattaunawa akan bakin ruwan Hormuz ta ce nan ma ta rufe shi yanzu ga baki daya, an rufe bakin ruwan Hormuz ga baki daya, sannan duk wata tattaunawa da ake akan makamashin nukiliya nan ma ta ruguje shi. Kawai abin da take bukata idan Trump ya isa ya kawo mata hari su gwabza kawai, idan yana da karfi ya ci nasara, in ko bai da karfi ya ja tsumo karansa ya ci gaba da mutane ƙarya yake. Ya suka ce ba wani tattaunawa da suka yi, babu wani tattaunawa ta nisa ko ta kusa ko ta waya da babu, kawai suna jiran sakon Trump ne sannan su ma su ga sakon su. Suka ce ai kun jarraba jiya kun yi nasara, sai yau ne za ku yi nasara, inda ya fito ya tabbatar da inda suka fito suka tabbatar da cewa ƙarya ne. To dai a yanzu haka Trump ya zama makaryaci, idan ya ga alamun cewa babu nasara nan take zai fito da bala'in ƙarya da na kokarin yadda zai ya janye, kuma sannan ɗan tattaunawan da ake buƙatar a yi shi ma ya riga ya rushe shi. Idan dai ta ce makamanta da mizal ɗinta a shirye suke, duk lokacin da aka mata hari za ta mai da hari ne, kuma za ta kai hari ne, sannan kuma duk wata tattaunawa ta riga ta rushe shi, yanzu sun dawo min jadid. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ai a kullum Trump ka dinga faɗan irin wannan maganganun kenan. Shugaban kasar Amerika wato mahaukacin kakkare Trump ya fitar da sanarwar cewa yau ma zai ƙara kai manya-manyan hare-hare, kuma ya ɗau alƙawarin cewa sai ya kwace iskar gas ta jamhuriyar musulunci, kuma ya kwace matatar mai wato wannan tsibirin da ya sa wa ido, kuma ya ɗau alƙawarin cewa yanda yi wa Venezuela haka zai wa jamhuriyar musulunci, sai ya kwace tattalin arzikin ta gabaki ɗaya. A shekaran jiya wato a jiya ya ce zai kai hare-hare matatar mai, kuma zai lalata wutar lantarki, zai lalata gas, zai lalata ruwa. Har yanzu ko ɗaya babu wanda ya yi, kuma ya kai har ya nufi wajen amma bai yi nasara ba, sai mugun nasara da aka samu a kansa. To ya ƙara fusata, ya ce yau dole ne ya kwace masana'antar man jamhuriyar musulunci da masana'antar gas gabaki ɗaya yanda yau Venezuela. An gaya maka jamhuriyar musulunci irin Venezuela ce, jamhuriyar musulunci tana jira, duk da dai mun san cewa babatin banza ne ba abin da zai iya yi. Na tabbatar da ka yi nasara jiya, da yanzu kana nan kana cika baki, amma kuma a yau rashin nasarar ya sa an ƙara motso ka, haka za ta yi ta yi maka, kai da kanka za ka ce za ka yi abin, amma abin da ka kira wa kankan shi za a yi maka. Yanzu jiya babu nasara, an ƙara da gargazarsa, ba abin da ya samu sai rashin nasara, yau kuma zai ƙara zuwa ya ƙara jawo wata rashin nasara. A duk lokacin da ya tsokani jamhuriyar musulunci fa, na rantse da Allah idan ya ɗauki na kara ita kuma sai ta ɗauki na jaki. Idan ka ɗauki na kara ita kuma sai ta ɗauki na itace akan jamhuriyar musulunci. Jiya sun buga ba nasara, kuma yau bai ƙara daddara ba, ya ce zai ƙara kai hare-haren, inda jamhuriyar musulunci ta fito tabbatar da cewa duk wani guri da kake tunanin cewa za ka lalata mana, to ba mu kaɗai za ka lalatawa ba, kai kanka sai ka lalatawa kanka. Kuma sannan duk wani takunkumi da za ka ɗaura mana fa, yanzu wai magana ka ɗaura mana takunkumi ya yi nasara a kanmu ya riga ya ƙare. Idan ka ɗaura mana takunkumi to gabaki ɗaya Middle East ka ɗaura takunkumi. Idan ka ce za ka lalata mana gurare to gabaki ɗaya na Middle East za ka lalata. Idan ka ce za a kai mana hare-hare to gaba ɗaya hare-haren mu ma za mu kai shi ma Middle East ne. To yau ba gabaki ɗaya ba nasara, jiya babu nasara, yau ba babu nasara, kuma ya ɗau alƙawarin zai kai hare-hare. Duk da jiya bai samu nasara ba, kuna tunanin cewa ƙasar Amerika za ta jure rashin samun nasara akan jamhuriyar musulunci ta ci gaba da wannan yakin? Bayan ita da kanta ta fito ta tabbatar wa duniya cewa makamanta ba wai dan ta yaƙi da Iran take yi ba, makamanta ba wai dan ta tinkari Iran bane saboda ita bata ɗauki Iran ƙasa ba, a ƙaramar ƙasar ma ƙaramar ƙasa ta ɗauke ta, makamanta da kayan yaƙin ta ba daga ƙasar China sai ƙasar Rasha, dan haka aka halici makaman ƙasar Amerika, amma sai ga suna neman ƙarewa akan ƙasar Iran wanda babu ita a lissafi, wanda sun riga sun binne ta. To kuma yau jiya sun yi babu nasara, yau ma kuma za su sake yi kuma kin nasara. Saboda haka ku ƙara ajiye wayoyinku, ku sa cajin wayoyinku. Ya ce ba zai daddara ba, yau ba ma wai magana ya kai hari ba, zai kwace ne ikon gabaki ɗaya. Mu zuba ido mu gani, shege ka fasa, a ci gaba da addu'a. Allah wai da Allah yana da tambaya yan arewa, wai me yasa a duk lokacin da na sa abu a gaba ina yaƙarsa, a daidai lokacin da nake so yan arewa su gane sai Allah toshe musu kwakwalwa, kuma sai yan kudu su gane. Cikin ikon Allah jama'a kun ga dai wannan very dark man ne,
gashi nan ya kai zanga-zanga ya har gaban babban barikin sojojin sama na Lagos ne ko na Abuja ne ban sani ba, inda ya gayyaci mutane sama da 500 cikin dare sai gayyaci wannan gurin. Ku dawo maganganuna da nake cewa ku matsalar tsaro kar ku zargi ɗan siyasa, matsalar tsaro kar ku zargi shugaban ƙasa, matsalar tsaro mu zargi sojojin ƴan daudin sojojin Najeriya. Ihu nake yi da ɗan arewa ya gane a kullum idan ka shiga comment zaka gyara cewa ba laifin su bane, wai in kiyaye kaina wai siyasa ake yi. Wai jama'a wai wani irin hankali ne da mu, tunani ne da mu? Ta ya za a ce akwai sojoji a ƙasa, akwai sojoji a ƙasa a ce wai ana samun rashin tsaro, ana samun rashin tsaro kuma wai a ɗauki wannan abin a kai shi kan shugaban ƙasa. Idan ƙasa ta rikice aka rasa gane kanta, soja zai iya karɓan ƙasa ya gyara ƙasa, sannan idan zai mayar da ita mulkin siyasa ne ya mayar da ta mulkin siyasa. Amma yau arewacin Najeriya ba maganar zunzurutun sojoji, dalilin lalacewar sojoji aka yi 'yan ƙato da gora, dalilin lalacewar sojoji aka yi 'yan bijilanti, dalilin lalacewar sojoji aka yi civil defense. Duk wasu wanda kake ganin ƙungiyoyi an ba su kaki an ba su bindiga, wallahi dalilin lalacewar sojoji ne. Idan ƙasa ta cika ƙasa, na rantse da Allah daga police sai soja, daga migration sai police sai soja. Idan ka ji an ce ga kungiya wa'annan yan kaza ne, wa'annan yan kaza ne, wa'annan yan civil defense ne, an ba su kaki an ba su bindiga, to daga wannan lokacin sojoji sun riga sun lalace. Yau cikin ikon Allah ihu nake akan matsalar tsaro, kar mu dauke ta a kowa mu danganta ta akan yan daudin sojojin Najeriya wanda suka kasa kare kansu, barantana su kare kasarsu, barantana kuma su kare yan kasa. Cikin ikon Allah ihu muke yi, amma yan kudu ba su je Abuja ba, ba su je gidan shugaban kasa ba, ba su je wata ma'aikata ba, da suka je suka tunkari sojoji suka ce me ya amfanin ku, me ya amfanin ku? An ware muku kuɗin tsaro, an siya muku makamai, an ba ku jiragen sama. Me yasa yan ta'adda suke da sansani a arewacin Najeriya? Me yasa yan Boko Haram suke da ƙarfi? Me yasa yan bindiga suke da ƙarfi? Me yasa kidnapper Fulani suke da ƙarfi? Me yasa ta'addanci ya dawo arewacin Najeriya? Ba fa yan arewa bane, ku gane, ba yan arewa bane, yan kudu ne. Duk masifar da muke ciki bata shafe su ba. Ba su da Boko Haram, ba su da yankin nafi, suna da yankin nafi su ma wani bangare ne. Ba su da yan ta'adda, ba a zuwa a gargada su kaman shanu a biya kuɗi, ba a zuwa a tayar da garuruwansu, ba a zuwa a tayar da gidajensu, ba a zuwa a ebi matansu a je ana musu faɗe a gaban bainar jama'a. Babu wannan sai a arewacin Najeriya. Amma a duk lokacin da ka zo ka ce mu fuskanci tsaro, mu daina kallon 'yan siyasa. Idan ana maganar ƙasa, ana maganar tsaron ƙasa, ba a maganar ɗan siyasa. 'Yan daudin sojojin Najeriya ake kalla, ce mana ake yi ƙarya ne. Cikin ikon Allah ga beri da nan je ya fito yi zanga-zanga. Duk wanda ka je ka duba shafin Hisan Barka ake yi, ana cewa matsalar tsaro ce. Me yasa beri Dakman ya yi tunanin cewa matsalar tsaro daga sojoji ne? Irin abu ne na yi tunani kenan. Amma mu ake zuwa ana zagi, ana cewa ba haka bane, ba haka bane ba. Ana maganar sojowa ake maganar wai dan siyasa ne. In ba ma Allah ya haɗa mu da jarababbun masifafu yan daudin sojoji ba, wanda sai kasa kare ranmu, sai kasa kare ran ƙasa. Ana maganar soja ma har wani ɗan ta'adda ya isa ya je ya salmi ko kuma ya live ko kuma ya ɗaura wani kuɗi. Wai kun san ma'anar soja? Har gobe muna gaya muku fita wasu kasashen ku ga aikin soja, amma na Najeriya yan daudi ne da sa hannunsu, da su ake kashe arewacin Najeriya, da su ake kashe yan Najeriya. Yau ga zahiri nan ga bai da nan ya je ya tinkari tsaron sojojin Najeriya, yana ikirarin cewa me amfanin ku, ina kudin, ina jirgin sama, ina sojojin. Amma mu in muka fito muna magana kuna ganin cewa ƙarya ne. Yanzu gashi nan shi ma ku fito ku zage shi ku ce matsalar yan siyasa ne. Allah ya kyauta. Idan za mu gane mu gane, idan za mu mai da hankalin mu akan yan daudin sojojin Najeriya, mu mai da hankalin mu akan yan daudin sojojin Najeriya, shine kadai za mu samu mafita. Duk wannan gwagwarmaya daina kallon wasu banzaye yan siyasa, wani banza shugaban kasa, wani banza gwamna, wani banza wai dan ciyaman, wani banza su bata walle su shehu su nuhur bado. Ku zo mu tinkari ginshikin kasa wanda shi bai da oda indi akan kasarsa ne, wanda shi bai da control indi akan kasarsa ne, indi akan kare kasa ne, shi ne soja. Amma mu namu na Najeriya sun zama yan daudin sojojin Najeriya. Duk kowa mai da hankalin shi akan sojojin Najeriya, wallahi sai an samu tsaro. In ko ba haka ba, a canja Najeriya a kwace ta, a gani a ba masu kishin ta ka gani. Na rantsa da Allah wata ɗaya ba za a yi ba sai an samu tsaro. Yanzu ya gashi dan abun kunya, ba yan zamfara bane suka yi zanga-zanga,
ba 'yan Jos ko 'yan Kaduna ko 'yan Kano ko 'yan Zaria bane suka yi zanga-zanga, kuma sannan ba 'yan Maiduguri bane suka yi zanga-zanga, a'a dan kudu ne. Dan kudu ma inda babu Boko Haram abun kunya gashi ya bugi tsargi ya je ya tunkari 'yan daudin sojojin Najeriya yana gaya musu magana, kuma ga mabiya a bayansa. Allah isa mu 'yan arewa, na rantsa da Allah ba kwa kishin kasar ku, ba kwa kishin yankin ku, ba kwa kishin kanku da kanku. Idan za ku farka ku farka, idan ba za ku farka ba haka za a yi ta mutuwa. Kuna ji kuna gani kuna daura shugaban kasa ko kuma gwamna ko kuma wani tawalle ko kuma Nuhur Bado.